Kar da ka ɗauka in ba kai ne ka aje ba, halin banza sata ne na hana ayi ganin darajar ka. Ka kusan ka tara hadukan kantan na ka rike shi, makarin zai tasa har ka yi alkhairi a cikin shi. Amarya haza ta ci kaza, kai an gode nema, yi wasan lilo yayin ta ai tarihi. Darajar sana'a ce ke saka wanzami yin wasa, yin sarki duba. Mai kulla alaka karka sake da abokan kwanta, masu zuka hagusa ko in mahadai ka fara sai ka aje ba alkhairi ba. Masu rena iyaye yan matan mana ban gane ba, kin rena iyaye ƴaƴanki ba su ganin darajar ki. A samari na ga su dinga, masu sa mata su yi langa, sa'abba suna nan masu hana ki zama da mijinki. Kula karki biyu su zauna kalau a gida da mijinki. Wata rana kaji an mata suna, mace mai daraja take mai ladabi da biyayya gun miji. Naje na zazzaga na iya na ga kalan yan matan barike. Mun zazzauna da su, mun tattauna da su, matsalar ta iyaye ne auren dole za a yi musu.